rayuwa ta za ta inganta. Kullum na kwantawa mafarki nake guna kin zan mata, dan zaman tare rayuwa ta abunki ta inganta. Bata da baya a so da ke haka ni na furta, mai kyawun hali ce ke shi yasa kullum kika musu rata. Ko yaushe ina zanna zancen ki nake yi ni ban manta, ke nake so ni idan na sa hane ki zan huta masoyiya. Rayuwa ta hade idan ba ke zan wahalta, rashin ki zai sa ni halin da ni zan gigita. Ko ba su so da guna sai kin zan mata, idan mun yi aure za mu sole idan magauta. Allah ya bani ke ba da halar da zan walita, idan mun yi aure addu'a ta inganta masoyiya. Soyayya da ke nake yi kin yi musu rata, kamar ki ban gaba bai cikin 'yan matan furta. Ki sa ranki ruwa ni zan yi miki duk gata, ki zarce 'yan mata hakan kullum ni nake furta. Rabuwa ta hada ke ba da halar da zan yi ta, komai kika san